wannan kwankiyar ce amman namu na dara zaune shi sai kuma kamsul da baba malam Allah saka lura kamsul da baba wuro naje ni gidansa taro dan Alhaji Aisha Kaji PDP ne ne tunani na PDP masoyi wanda du jama'a take so kafa al'umma take so dan zukan kan ka baba wanda du Allah yake so to ya baka rike mu baba haka ne fa da Alhaji Musa na Sale nasarata angon binta baba shine na kakab afirka ba ma Nigeria ba kuremi jani mu je matasa na yaya wazidu banin su indo wazidu banin su wai ko ka manta da indo ce indo yar fulani alibana mai ce indo indo yar fulani isa na na baba dan lamidin ko basarha na aure na lafiyar na bala na kanya na babu ku bani ganga kai a shi bashi gun tukuru yake ya ka da baba gwanin ka alle bala mai cincin a a ya ka gwanin zuwaira kai ina liba yake ne ni bana kyalla abdu aure mijin su yalwa baba umar wa alini na ko da kauna ga babba uban sakina baban ya umma na gaske te bar ne almasu gurbi jani mu je matasa kai dan kala gari muhammad uwa dalla kai ma mun ya bama sabon ango ne yanzu aka je fa kujani a hankali kai jani gulbi da Allah ila zanga ado ali da Allah ila zanga ado a gidan su kinar gada Muhammad mama ali ko kai kai ni inji na baba dil ko bas rakh o na ina laila audu ali bado la ni leitnan hamza dilai baya nema na audu ni gane gafo inda ali ko ni leitnan o ga dai tu mamu gode da kauna dai tu mamu gode da kauna ya ka amban zufati li ali kwani laitinani ashaba kun tukum la ko basurka kai sauna kirki yake ma an badira ya ba kirki yake wa akarar mota yake ja dan bar na na ga na ga na na ya ga na zo ga ni ga ga zo na alani laitinani Do Allah ina zanga ado Allah ta kai mai
Na bangaren kasa shine na kakab Afirka ba mana
barka ko da ma tambaya ne da kuba na dara zaune shi almaki ma ko mai wagar ni ma ba na dara zaune a aka dai buruwan ka da ku shi dai da ku ba sallah yake ba ba azumi yake ba ba zakka yake ba ba tofidi yake ba in maka zo gun fidda zakka da ku da ru yake wai dan kar da amasa wayo a kar da amasa wayo shine dan baba information a baba yana abejin inji maki masu gurmi ya bani saboda da ku alhaji dafi ashaka mai bani shi ma dara zaune shawarar bi sai ja mai bani na alhaji adamu bani manta ba ina dan jala na gode na rabu magana gaske na jin da nake tunawa haka ne ba Yeah.
Kuwa Ali ba ne maki masu gulma hausa.
nasaratu shugaban buga kaset dai shi da zo ka kab afrika ali gwanai tunani kai zo da duniya duniya zo ba gida bace ba na alhaji dallami ¡Gracias!